Aya Nigeria ta doza bi Allah ka kawo sauki Nigeria ta lalace Allah ka kawo sauki mu yi haduwa da hazuri Allah mu baya barci Nigeria ta doza bi Allah ka kawo sauki Mudubi kasar mu ta gado koko mudubi tsofin kunde in shekaru 30 bayan kowa yana ta jin dadi musamman yan arewa in kare ne ku ce min modi in yanzu kan ba sai mai sammai Allah mu baya barci Nigeria.